كويس ويا طير يا رزام النوب موني كفر راب مدرس سنة تا ودرس سنة جمو سنة جس أورو وسنة جي يوغا أرمينيا ونا مياتش ميني نسو قوبا بنجابا من يدوكا من نسو جي هبا يو إنا تارد نس بوي ناصر باب ناصر باب لكي جنكر سلام سيت بوي وزو أرجاري مفر راب منا راب كمان منا شروعاني ويدمو واتساب أدمو جامو بسونا كمان بركي جاسي لكي يامن سارا كمان Gani muna shiga ku ina muka ga dama zamu shiga cikin duniya makiya mu suna neman mu da su ganin mu amma mun tsere musu muka yi musu nisa Allah ya daga mu ba mutum ba haka take ja soyayya muna shiga ke masoya muna rapping muna waka muna tara da kyan bob amma ha shi ma zai fadi miki daki an ganne sai a gudu sai je ya ne sai ake whatsapp ne kai yo kai suna ji tsoro na ko ina ne ne je sai dai a duka mi a ce mu ya sau ba aka take aka take aka take aka take aka take amma ta sura ne mana kaman su gani zinariya amma sun ne ne sai na yi ni sai da su yo yo mata larabawa ku ji tsoro su kaman ba wata rana ne kai wata sobra ta mai rani da nuku ni da kai na bani gilga kayan nan da nuku saboda Abdullah yaron zamani Rabu kasuwa sara muna suke yi wai gani suna suke yi ce mu ne baban su mun ba mu rubutu kan mu har da ce suke a wannan zamani muke haskawa kan mu ya bude kama hanyar Libya ka inje majami'a cikin zone mana tauta dubu dare ne ka rabawa abin marhaba ke ku abin bakin ciki dole kai wani za a ce ni ka da su kan sai da su ga mu bar mu sai da su ji haushi wai ana neman mu ko ina muka je waɗansu su tere ramu sai da kallo wai mi za mu yi musu sai mu ba su ga Allah daga mu nan dai muna tsarawa ko ina za mu shiga dole ku bar mu sai da kallo sai da